Tarƙashi wasu maganganu kenan da suke ta tasowa bayan ƙasar Nijar ta maida yarenta wato ya koma yaren Hausa daga ga Faransanci. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo izuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka yi muku matashiya a farkon wannan bidiyo namu za mu yi magana ne wato game da yaren da ƙasar Nijar ta sauya daga Faransanci izuwa yaren Hausa, wanda wasu suke ganin kamar hakan bai kyautu ba ko kuma a ce bai tsari ba ko bai dace ba. Wanda a gefe kuma wasu mutane da suke ganin abin da mai girma Janar Abdurrahman Chani ya aikata tabbas ya yi abu ne mai kyau kuma hakan da ya yi tabbas ya kyauta ya yi ƙoƙari. Duba da ita kanta ƙasar Nijar ɗin akwai yarurruka kala-kala amma majority kuma za ku ga cewa Hausan da ya fi ƙarfi. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Nijar ta ce bari ta zartar da yarenta ya koma wato yaren Hausa kenan, wanda shi ne yaren da za a fi amfani da shi wurin gudanar da yaɗa abubuwa a wannan ƙasar Nijar mai albarka. Wanda kuma hakan abin da Chani ya yi ya kyautu kuma ya kyauta mu ma muna goyon bayansa 100%. Dukkan waɗanda ka ji suna magana akan cewa rashin goyon baya akan General Chani din ya maida yaren ƙasar Nijar yaren Hausa, za ka ga yawancinsu irin mabiya ƙasar Faransa ne, wanda dama dukan mu mun san cewa Faransa dai ba ta ƙaunar ƙasar Nijar. Kai duk ma wata ƙasa wanda take tare da Faransa ba ta ƙaunar ƙasar Nijar ɗin, ba ma wai ita Faransan ita kanta ba. To kun ga haka kuma a cikinmu a nan gida ƙasar Nijar ɗin dole mun san muna tare da su wanda suke tare da 'yancin ƙasar Faransa. To dama muna expecting irin wannan magana ya ringa faruwa. Ba a cimma nasara haka nan. Dukkan wani abu da ake ƙoƙarin a gina shi a ci nasara a kai, to dole sai a ringa samun ƙalubale, maganganu kala-kala za su ringa tasowa. Shi yanzu mai girma Janar Chani idan da zai ba ku labarin gwagwarmayar da ya yi kafin ya yi juyin mulkin nan har ya zuwa yin juyin mulkin nan har zuwa yanzu ma maganar da muke da ku, da wallahi mutum zai sha mamaki. To ala kulli halin dai abin da nake so in ƙara faɗakar da 'yan uwana shine ita nasara ba a samun ta da sauƙi. Dukkan abin da za ka yi nasara a kan shi to wallahi sai ka same shi is very hard, very difficult. To shi yasa a koda yaushe ya zamanta a ce ka zama mai jajircewa a dukkan abin da ka sa a gabanka. In dai kana da yaƙinin cewa abin da kake abu ne na gari bai saɓa ba, to tabbas za ka ga Allah sai ya taimake ka ya kuma shige maka gaba a dukkan al'amuranka sai ka ga ka iya. Muna kuma fatan wannan yare na Hausa da aka ƙaddamar mana a wannan ƙasa namu ƙasar Nijar, Allah ka sa ya zama alkhairi gare mu ga dukkan sauran ƙasashe maƙwabtanmu ma gabaki ɗaya. Ya amfane mu ya amfanar da sauran mutane. Kuma muna fatan su waɗannan shugabanni namu Allah ya ba su ikon ci gaba da yi mana adalci da kuma kyautatawa. Mu kuma talakawan muna roƙon Allah ya ba mu ikon bin umarninsu kamar yadda Allah ya umarce mu da mu yi hakan.